lokaci na canji gurin mu bayi. Yau da gobe sai Allah mamallaki guda sarki, yarda lokaci na canji gurin mu bayi. Yau da gobe sai Allah mamallaki guda sarki, yarda lokaci na canji gurin mu bayi. Ya tabara sunanka nake kira a farko ne. Duk abin da zan na san kai kake da shi har ni. Ƙara lullufi guna ka ƙara ba ni sansani. Ya kare mu kare mu da sharrika idan an yi. Yau da gobe sai Allah mamallaki guda sarki, yarda lokaci na canji gurin mu bayi. Rabbana salati gun Mustapha habibina, wanda shi ka ba Qur'ani farin idanuna. Aliyinsa tsarkaka na sa cikin salatina, har sahabi masu riko gare shi ba sauyi. Yau da gobe sai Allah mamallaki guda sarki. Kwankwasar zukata yau ma na zo na yau kunji. Kan batutuwa da yawa mu gyara zuciya kunji. Kar mu bi wa ruɗin shaidan yakan zama kurji. Zuciya take kasa karshe lada sai an yi. Yau da gobe sai Allah mamallaki guda sarki, yarda lokaci na canji gurin mu bayi. Yaya ɗan adam ke biya duniya yana kaudi, har ya dinga alfahari idan batunsa ya yi daɗi. Kun abokanai ko a gida idan yana taɗi, ya kwamance juyi take da shi ta yi. Yau da gobe sai Allah mamallaki guda sarki, yarda lokaci na canji gurin mu bayi. Yau da gobe sai Allah mamallaki guda sarki, yarda lokaci na canji gurin mu bayi. In kuɗi na yau ƙaruna yana ina kaji, in kwa mulki ne fir'aunan yana ina kaji. Kai hattara ko magun ilahu in kaji, sai gafara sai yafe kurakurai an yi. Na kwar a kullum awal ya kimi yaran nan. Na yawaita sabon kuka nake yi nan. Ya ga buru ya be mana duk kurakurai din nan. Yi gafara kun dangi iyaye da mu